ce wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abinda aka yanka da sunan wani Allah. An zo yanka asalin dabbai ana cinta, abinda ya rage kawai a yanka a ci. Da aka zo wurin yankan sai aka ambaci sunan wani abu, mutum ne, aljani ne, wani abu ne aka ambata, aka yanka dabbai, to nan ma kuma hurrimat, an haramta ta. An gane? saboda haka asalin dabban mece ce? Halas ce, ko kaza ce, ko tinkiya, ko rago, ko saniya, aka kwantar da su ga su za a yanka, amma sai aka ambaci sunan wani wanda ba Allah ba maimakon ambatan sunan Allah. To shi ma nan wurin ta zama mi